Sunala Bello, Mohamed Bello. Kuma ni ne mai kamfanin No Limit Concept. The producer ne, director, actor, scriptwriter. Da dai kusan komai ma a fim kawai ni ne kawai. Gaskiya dole ne na confessing ko ba gaskiya bane. Wannan video da na gani na Nazifi ya bani mamaki kwarai, domin for the first time kenan ainihin tarihi na irin artist din da muke da su har su yi kokarin yin irin wannan video, sun local artist din su yi kokarin irin wannan video, ban taba gani ba gaskiya. Saboda haka abubuwan sun ban mamaki, kuma gaskiya na ji daɗi sosai, domin na san cewa an taka matakin ci gaba, kuma na san za a ci gaban Allah ya yarda.